dukkan godiya da dukkan yabo da dukkan jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shirye shi ya ɗora shi kan daidai shine cikakken shiryayye, da ni da ku Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Wanda ya ɓace ko ya kaucewa hanya ko ya bi tafarkin da ba na Allah ba, to wannan shine cikakken ɓatacce. Allah ka tsare mu daga ɓacewa ƙarama ko babba. Ya ku ƴan uwa masu albarka, ya ku wannan fuskoki masu daraja, ya ku waɗannan zukata wanda muke kyautatawa zato cewa sun miƙa wuya ga Allah kuma sun miƙa wuya zuwa ga da'awar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. A cikin tsari na addinin musulunci, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya koyar da mu cewa idan muna so Allah maɗaukakin sarki ya dimfare mu da rahamarsa da alherinsa, to labudda sai mun amsa wa Allah subhanahu wa ta'ala a karan farko. Wannan shi zai sa Allah maɗaukakin sarki lokacin da muka shiga damuwa da matsala, Allah maɗaukakin sarki ya saurare mu. Shi yasa yake cewa a fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, wato ku ambace ni ma zan ambace ku. Kaga sai Allah ya fara da cewa sai mun ambace shi sannan shi kuma ya ambace mu. Sannan yace washkuruli, ku gode min, wala takfurun, kar kuma ku ainihin wato saba min. Sannan yace wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i idza da'an, sai yace falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka game da ni Allah, ka ce musu ina kusa da su kuma ina amsa kiran duk wanda ya kira ni da bukatar duk wanda ya nemi bukata a gurina. Amma abu na farko da nake bukata daga gurinsu, su fara amsa nawa kiran, su yi abin da na saka su hannu daga abin da na hana su. Insha Allahu ta'ala ni kuma zan musu abin da suke bukata. To haka nan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya koyar da mu bisa wannan tsari. Ya gaya wa ɗaya daga cikin sahabbansa, yace ihfazillaha yahfazka, ka kiyaye Allah, ka kula da ramanin Allah, ka kula da ka'idojin Allah, ka kula da dokokin Allah. Yahfazka, shi ko Allah zai kiyaye ka lokacin da ka buƙaci kariyarsa. Ta'arraf ila Allah fi raha, lokacin da ka shiga damuwa, kabin nan ka shiga cikin walwala da jin daɗi, to ka dinga tuna Allah, ka dinga tuna addini, ka dinga tuna bayin Allah, ka dinga tuna waɗanda suke cikin bukata da damuwa. Lalle ko shakka babu, ya arifka fi shidda, lokacin da ka shiga kunci ko matsala ko damuwa, to shi kuma Allah zai saurare ka, zai biya maka bukata, zai yaye maka matsalarka. Sannan yace wa alam, ka sani annama akhta'aka, lalle abin da duk ya same ka ko kuma ya kubuce maka wanda kana bukatarsa amma baka samu ba, to dama can ba rabanka bane. Sannan duk abin da kaga ya same ka, dama can rabanka ne. Kuma ka sani lalle ita nasara duk inda take tana tare da hakuri, kuma duk inda matsala take ko damuwa take, to tana tare da yayewa daga gurin Allah subhanahu wata'ala. Ya ku bayin Allah, ku sani bawa idan kalmomi masu daɗi, maganganu masu daɗi, ayyukan kirki masu kyau suna hawa daga gurinsa zuwa saman bakwai gurin Allah subhanahu wata'ala, a cikin halin yana ainihin wato walwala, ba yana cikin damuwa ko kunci ba, yana ƙoƙari wajen yin kalmomi ga Allah da yawan zikiri da ambaton Allah, to Allah maɗaukakin sarki yakan saurare shi lokacin da ainihin wato ya shiga matsala ko damuwa. Ta hanyar haka sai ya karɓa masa addu'o'insa, ya yaye masa baƙin ciki da damuwarsa, ƙarƙashin wancan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Annabi Yunus, Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu da Annabi Yunus a jannatul firdausi. Lokacin da ya zamanto mutum ne mai yawan ambatan Allah, mutum ne mai ƙoƙari wajen karatu, mutum ne mai ibada, mutum ne mai da al'amarinsa ga Allah, yana shiga cikin kifi, sai Allah ya faɗi dalilin da yasa ya tsaratar da shi. Sai Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihina, ba dan kasewarsa kafin ya shiga wannan matsalar, kafin ya shiga wannan damuwar, yana cikin bayina masu tasbihi gare ni ba, yana cikin bayina masu yawan bauta min ba,
yana cikin bayina masu kokari akan al'amarina ba la labitha fi batnihi ila yawmi yub'athuna, wallahi da ya zauna a cikin kifi har ranar da kiyama za ta tashi. Wannan da mun masa ukuba da wannan ainihin wato yanayi, da mun saka shi cikin masifa, da mun saka shi cikin tashin hankalin da ba zai taba samu warwarewa da kuma ainihin wato ambato wanda yake mai kyau ba. Yasa aka hakaito cewa Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana tasbihi gare shi wani abu ne mai muhimmanci, mai kima, mai martaba. Yana cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, sarki ya tabbata gare ka ya Allah game da abin da suke siffanta ka da shi. Wa salamun alal mursalina, aminci da yarda da ainihin wato tagomashi da alheri ya tabbata ga manzanni. Walhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan aka ainihin wato hakaito mana daga shi annabi Yunus din, lokacin da ya shiga ainihin wato wannan bala'i, muka ji irin tasbihin da yake yi. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi fanada fi zulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Nan take Allah ya ce fastajabna lahu wa kashafna ma bihi min dur wa kadhalika nunjil mu'minina. Allah ya ce sai muka ainihin wato yaye masa damuwarsa, muka amsa masa kiransa, muka yaye masa abin da yake ciki na damuwa. Allah maɗaukakin sarki dama haka yake tseratar da wanda suka mai da al'amari zuwa gare shi. Don haka duniya da lahira, in mutum yana buƙatar Allah ya saurare shi, in mutum yana buƙatar Allah ya waiwaice shi, in ƙasa tana buƙatar Allah ya saurare ta, in gari yana buƙatar Allah ya saurare shi, in al'umma tana buƙatar Allah ya saurare ta, in jama'a suna buƙatar Allah ya saurare su, ya amsa musu, to su fara amsawa Allah. Wannan ita ce sunnar Allah, kuma ita ce sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Ko shakka babu duk wanda ya ainihin wato saba wa Allah, to lalle Allah madaukakin sarki zai wance kalar da lamarinsa, zai watsar da sha'aninsa, kamar yadda Allah ya wance kalar da sha'anin Fir'auna lokacin da ya watsar da Allah, ya fatali da Allah, ya wurgi da tauhidi, ya ce ma shi Allah ne. Sai da ya zo ya shiga damuwa, ruwa yana neman haɗiye shi, sai gahi ya zo yana cewa ya yi imani. Allah ya haikato mana cewa amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'ila wa ana minal muslimina. Yace yayi imani annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il, ba wani Allah da ya cancanta abotawa sai wannan wanda banu isra'ila suka yi imani da shi, shine Allah annabi Musa da yake saman bakwai, da ya daidaita a saman bakwai. Wa ana minal muslimina, ni ma na musulunta. Kaga da ke wannan kiran da wannan ambaton da wannan maganar da wannan imanin ya yi shi ne a lokacin da ya shiga matsala. A baya ba ruwansa da Allah, sai Allah ya ce masa al'ana, yanzu kenan. Karara Allah ya fito ya faɗa masa al'ana, yanzu kenan. Wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidi, da can kayi taɓarnarka, ka ce kai Allah ne, kayi shegantakarka, ka kashe 'ya'ya mata, abin 'ya'ya maza, ka raya ainihin wato mata, kaya abin da kaga dama. Wa kunta minal mufsidin, kana cikin manya-manyan 'yan ta'adda. Dan haka fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Za mu tseratar da gawarka, za mu makure ka a ruwa mu kashe ka, sannan mu bar gawarka ta zauna tsawon zamani saboda wanda za su biyo bayan ka zamo musu aya. Sai Allah ya ce wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafiluna, tare da cewa da yawa daga cikin mutane sun rafkana gabanin ayoyinmu, ba sa wa'azantuwa da wa'azinmu, ba sa ɗaukar izina daga ukubobi da bala'o'i da muka yi wa waɗanda suka gabace su. Amma duk da haka za mu barka ka zama aya, wanda Allah ya taimaka yi wa gamdakatar, to sai ya ɗauki izina daga kai, sai ya bi mu, sai ya zama gama da mu lafiya. Wanda ya gagara ɗaukar izina daga gawarka da tarihinka da yadda ka kare da duniya, to sai ya ci gaba da abin da ya ga dama, zai zo zai same mu kamar yadda kai ma ka zo ka same mu. Allah ka sauwaƙe, Allah ka yaye mu, Allah ka shirye mu gabaki daya. Da haka dan ka zamanto aya ga waɗanda suka zamanto za su zo a bayanka. Dan haka fayan bagi alal abdi an yatahida fi ta'atillah, wajibi ne akan bawa ya dage akan abin da ya shafi biyayya ga Allah azza wa jalla birraka, a lokacin da yake cikin walwala, hatta idza waqa'a fi shiddati arfahu Allah azza wa jalla. Lokacin da ya shiga damuwa ko ya shiga tashin hankali, sai Allah madaukakin sarki ya saurare shi bi qabuli du'aihi, ta hanyar karbar addu'arsa. Kama hadasa lis salasati alladhina dakhalu gharan, kamar yadda ya faru karantar Riyadus Salihin tare da sharhin Sheikh Uthaymin, Allah ya masa rahama, da tarihin waɗannan mutum uku waɗanda suka taho suna tafiya a cikin dare, sai hadiri ya taso, sai suka nemi kogon dutse za su fake kafin ruwa ya ɗauke su fito su tafi.
suna shiga kogo sai iska ta gangaro da wani katon dutse sai zo tare kofar kogon ta yadda ba za su iya fita ba. Ɗaya daga cikinsu sai ya ce ba abin da zai tseratar da ku daga wannan hali ku fita a kogon nan sai dai kowa ya tawassuli ga Allah da abin da ya san yayi wa Allah a lokacin bai da wata matsala, a lokacin bai shiga wannan damuwar ba, a lokacin bai shiga wata matsala ba, abin da yake yi na cikin walwala a lokacin kuma ya ba Allah sau da kafa. Lallai sai idan ka tuna ɗaya daga cikin ayyukan da kai lokacin da hankalinka kwance ba ka da wata damuwa, to sannan ne Allah zai saurare mu gaba ɗaya. Ba amma ahaduhum, ɗaya daga cikinsu fatawassala ila Allah bi birrihi bi walidai, sai ya tawassuli ga Allah ga biyayyar iyaye. Iyayensa sun tsufa, ba su da abin da za su ci, ba su da abin da za su sha. In kaga sun ci sai ya fita ya nemo. Wata rana ya zo da abincin sai ƴaƴansa suka zo suna ainihin wato kama kafarsa suna kuka suna cewa baba ka ba mu ci. Yace wallahi ba zan ba ku ba sai na ba wa uwata da ubana. Ya hana yaran, ga duba yadda ake so a tausaya wa ƙananan yara, da yadda ake so a jikansu, da yadda ake so a musu abin da ya kamata. Amma yace wallahi saboda biyayyar da nake ga uwata da ubana kuma a ƙasa da su kuke, don haka ku jira. Suna bacci, sanda suka tashi daga bacci ya basu, suka ci suka koshi, sannan ya ba wa yaran, sannan su ma suka ci ko suka sha suka koshi. Sai ya tawassuli da wannan aiki cewa in dan Allah yayi, kuma a lokacin yana da damar da zai yi abin da ba haka ba amma yayi haka, to Allah ya fitar da su. Sai Allah ya bude musu kofa amma bata kai su fita ba. Ɗaya daga cikin su ya tawassuli da amanar da Allah ya bashi. Ya taba daukar mai aiki ya masa aiki, karshen yamma ya dawo biyan mai aiki sai ya samu mai aiki ya gaji da jiransa ya tafi ya bar ladansa, ya gudu ya sau ladansa. Sai ya ɗauki wannan kuɗi sai ya sayi akuya ko tinkiya ko wani a makamancin haka ya ɗaure masa. Ya ci gaba da rainon wannan akuya da wannan tinkiya, yana bata abinci. Idan abinci ya ƙare ya sayar da wani ɓangaren. Yana zuwa ya tambaya ina gidan wana kaza, aka ce ai ya kauri ya koma can, yana ma da garke ta can. Ya je tambaya aka ce gashi can, ya je suka gaisa, ya ce ka gane ni? Ya ce ban gane ka ba. Ya ce shekaru kaza da suka wuce na taba zuwa ka bani aikin kwadago na gama, na yi ta jiran ka zo ka biya ni, ban ganka ba, haka na haƙura na kama hanya na tafi. Shine yau Allah ya dawo da ni na zo karɓar haƙƙina. Sai ce kwarai da gaske kai ne, daga yadda kake magana da yadda kake abin na tuna yadda muka tattauna da kai cewa haka ɗabi'arka da siffarka take, haka muryarka take, kai ne. Sai ya ce to kalli can, sai ya duba sai ya ce kaga waɗancan garken awaki da tumaki? Ya ce ya ce to duka ladan nomanka ne, je ka kama ka tafi da su. Ya ce malam idan wasa kake mu, ni ba wasa na zo ba, na zo ne magana ta gaskiya, haƙƙina na zo karɓa. Ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, haƙƙinka ne, ka je ka kora ka tafi. Ya ce ba zan ma wasa ba, ƙarya nake maka ba. Ya ce haƙƙina ne duka? Ya ce ya aka yi? Ya ce da ka tafi sai na sayi akuya na ɗaure ma. Shi ne ta girma ta hayayyafa har ta tara wannan garken. Kuma wannan mutumin malamai suka je ka karanta sharhin Sheikh Uthaymin a cikin Riyadus Salihina, haka ya kora dabbobin nan gaba ɗaya, ko akuya ɗaya bai ba mutumin nan ba. Wataƙila za ka ce bai kyauta ba ko? Haƙƙinsa ne, ya ga dama ya bayar, ya ga dama ya hana. To wa in ta'ajab, idan ka yi mamakinsa, fa ajabun qauluhum, ko ka yi mamakin shi kuma wannan da ya iya rainan haƙƙin mutum na tsawon shekaru, bai ci komai ba kuma ya ɗauka ya bashi. To kwatanta shi da mutanenmu kuma yanzu yadda suka zama cikakkun azzalumai malam, cin haƙƙin bayan Allah bi ghairi hisabin, ba lissafi, a cinye ta can, a haɗiye ta can, a rarime ta can, kuma ana so dole sai Allah zaunar da mu lafiya. Wannan tarihin fa da ake karanta mana ba fa ta zo mu ji ta bane, ba labari shafa shuni bane, ba filin ta zo mu ji ta bane, labarbaru ne da ake bamu wanda za su zama izina a rayuwarmu da tsarinmu. In kai ɗan kasuwa ne, in kai ma'aikacin gwamnati ne, in kai ɗan siyasa ne, in kai wane ne, ya zama irin waɗannan labarbarun suna zaburar da kai zuwa ga tashabbuhi da tamassuli da irin waɗannan bayin Allah. Allah ma ya ce fa tashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil falahi falahu. Da haka kai koyi da irin waɗannan
ko shakka babu akwai alheri a cikin irin waɗannan halaye da ake karanta mana da tarihi da ake bamu, ba wai kawai mu ji su da zaƙin hirar da kuma ainihin wato zaƙin labarin shikenan wannan ya wuce, ba wani aiki da za a gani daga gaɓoɓinmu game da irin waɗannan halaye ba. Ko shakka babu wannan ba ƙaramar asara bace wajen sauraron karatu da sauraron lacca ko huduba, ya zamanto mutum baya ɗaukar izina daga abin da yake ji, sai dai ya ji daɗin ji. Kuma waɗannan abubuwa da annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai suka rawaito mana, duka suna rawaito mana ne domin gina mana addini da gina mana rayuwa gaba ɗaya, da gina mana musulunci. Amma yau an wayi gari mu kuma su suna ginawa, mu kuma muna rusawa. Su suna ginawa, mu muna rusawa. Ana karanto mana ayar don mu gyara rayuwarmu, mu kuma muna ƙara wargaza ta. Ana karanto mana ayoyin don mu gyara al'amuranmu, mu ko muna ƙara wargaza su. Mawaƙi yana cewa mata ya bulugul buniyanu yawman tamamahu idza kunta tabnihi wa ghayruka yahdumu. Yace mata ya bulugul buniyanu yawman tamamahu, yaushe ne gini zai je linta, yaushe ne gini zai je rafta, yaushe ne gini zai je rufi, yaushe ne gini za a gama shi gaba ɗaya. Idza kunta tabnihi, in kai kana ginawa wa ghairuka ya hadumu, waninka kuma yana bin baya yana rusawa. Ma'ana da Qur'ani da sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da magabata suna gina mana addini, suna gina mana rayuwar da ya kamata mu yi, amma a yau an wayi gari mu kuma muna ainihin wato rusa wannan rayuwa da wannan addini. Wannan ko shakka babu halaka ce. Sai idan an samu wani mutumin kirki daga cikinmu, Allah ya ɗauki rayuwarsa, an ga tarihinsa ko yanayin rayuwarsa mutumin arziki ne, sai kowa ya dinga fatan ina ma shine wannan mutumin, ina ma shine kaza, ina ma shine kaza. Haka malam Ja'far ya tafi, aka zo ana ta yabo. Haka su malam Albani Zaria suka tafi ana ta yabo. Haka su malam Dr. Ahmad Bamba BUK suka tafi ana ta yabo, ana ta fatan alheri, ana ganin abubuwan su na alkhairi. To nan kurkusa ga dan uwa malam Abubakar Sadiq Pharmacy, Allah ya ɗauki rayuwarsa rana ita yau, sati guda kenan. In kaga media yadda take yawo da hotunansa da videos ɗinsa da wane ne, amma abin mamaki wane ne zai ƙoƙari ya takhalluki, ya ɗabi'antu da irin halaye da ɗabi'a da alheri da kyauta da sadaka irin na malam Abubakar Sadiq Pharmacy, wadda zai samu yabo na bayan al'umma. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama murra bi janazatin alaihi, an wuce da wata gawa a gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uthniya alaiha khairan, kamar yadda ya zo a cikin ahkamul janaiz na Muhammad Nasiruddin Albani. An wuce da gawa fa uthniya alaiha khairan, sai aka yi yaban alheri akanta, aka ce ai wane mai kokari ne, ai wane kaza, ai wane kaza, ai wane kaza. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wajabat, ta tabbata. Ana zaune fa murra bi janazatin ukhra, sai aka sake wucewa da wata gawa daban, fa uthniya alaiha sharran, aka dinga faɗin sharri. Ai wane mun huta, kai wane ai masifa ne a gari, ai wane ya ishi bayi, ai wane ya ishi jama'a. Faƙarar rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wajabat, annabi ya ce ta tabbata. Sahabbai suka ce sai muka tambayi manzan Allah, fa ma za wajabat ya rasulullah, ya rasulallah, me ya wajaba ya manzan Allah? Sai ya ce ai duk gawar da ta bar duniya aka dinga yaban alheri a kanta, wajabat lahal janna, aljanna ta tabbata a gare ta. Allah ka tabbatar da aljanna ga malam Abubakar Sadiq Pharmacy da sauran magabatanmu musulmi gabaki daya. Allah ka sami irin wannan mutuwa da za a faɗa alheri a kanmu ya Allah. Allah ka ba mu ikon ɗabi'antuwa da halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau da alheri ga al'umma, yadda in mun bar duniya za a faɗa alkhairinmu ya Allah. Annabi ya ce za a tabbatar da aljanna ga wanda kuka yabe shi da alheri. To haka nan ya ce duk mutumin da aka zo aka wuce da gawar shi, fa usniya alaiha sharran, aka faɗi sharri a kansa, to wajabat lahun naru, wuta ta tabbata a gare shi. Allah ka tsare mu daga mummunan yabo, Allah ka tsare mu daga babban mummunan yabo bayan mutuwar mu ya Allah. Allah ka tabbatar da mu akan daidai, ka sa mu gama da wannan duniya lafiya ya rabbal alamina, ya mallahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya ku yan uwa musulmi, abinda zan rufe da shi hadisai ne guda biyu, amma kafin nan Allah madaukakin sarki a cikin suratul zukhruf yana cewa man ya'ashu an dhikrir rahman, wanda duk
ya watsar da ambatan Allah ar-Rahman nuqayyid lahu shaytan, Allah ya ce za mu ɗamfara masa wani shaytani fa huwa lahu qarinun, zai zamanto masa abokin tafiya. Da abin alheri da ka tashi wannan shaytanin sai ya hana ka, da abin alherin da ka tashi wannan shaytanin sai ya hana ka yi, da abin sharri da ka tashi sai ya karfafe ka, ya dinga ziga ka, yana angiza ka. Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan, za mu ɗamfara masa wani shaytani fa huwa lahu qarinun, zai zama aboki tafiya da harkoki tare da shi. Me ya ja masa wannan? A arada an zikirillahi, ya watsar da Allah ne, bai ambatan Allah, bai karatun Qur'ani, baya duk wani abu da yake kusantar da shi zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Yasa malamai suka ce duk mutumin da kaga baya sallah, ka ɗauki sallah, da wahala ka samu iya wannan sallah ne kaɗai baya yin ta, da wahala. Dole he ka same shi da wasu zunubai bayan kin sallah. Haka kuma duk mutumin da ya rike sallah, in dai ya rike ta tsakaninsa da Allah kuma ya iya, da wahala wallahi ya mutu ba akan addini ba akan musulunci ba, ko da ko yana wasu ayyuka na samu. Wata kissa na samu daga dan uwa, wani dan uwa ba sai na faɗi sunansa ba, wani mutum ne an san shi ma'aruf bil khumur wal mukhaddirat, an san shi da shan giya da kayan maye. Mutum ne ya yi marisa, ya sha kafso, ya tafi yawon duniya, ya jima baya gurin yan uwansa. Wallahi da mutuwarsa ta dawo kawai sai Allah ya kado da shi garinsu. Wallahi ya zo rashin lafiya ta kama shi, ya zo zai mutu. Duk anguwar, duk gidan, duk layin ba wanda bai ji yana kalmar shahada ba, kuma kowa ya mara shaida cewa mashayin giya ne. Ba wanda bai shaide shi ba, da inda ya baro da inda ya dawo. Me za ka ce akan wannan? Shine Allah ne kaɗai ya san me sirrin tsakaninsa da shi. Ta iya yiwuwa kai iya shan giyar kake gani, kai iya kayan mayen kake gani yake sha, amma akwai wani sirru tsakaninsa da Ubangiji wanda ni da kai ba mu sani ba. Sai Allah ya ƙi bar duniya ba ce bi kalimatin shahada. Saboda haka kar ku yanke wa junanku hukunci akan juna saboda wani kun gan shi yana ba daidai ba. Kada ku kafirta kowa saboda kawai kun ga yana wani aiki wanda ba daidai ba, baka san sirrin da yake tsakaninsa da Ubangiji ba. Saboda haka ƴan uwa, mu ji tsoron Allah, mu kyautata alakar mu da Ubangijinmu. Ɗan uwa za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci, amma akwai sauran maganganun da ya dace a ce na yi su akan wannan huɗuba mai albarka. Ta iya yiwuwa mu dawo da ƙarashen ta sati mai zuwa, ta iya yiwuwa ko mu zo da wata sabuwa. Amma dai muna fata abin da muka ji Allah ya sa mu amfani da shi, abubuwan da muka nusantu da shi Allah ya nusar da mu, ya sa ya higa zukatanmu, ya sa mu aiki da shi. Bayan ta'aziyya da Malam Ahmad Muhammad Gombe ya gabatar a huɗuba da ta wuce game da rasuwar Malam Sadiq, mu ma muna ƙara maimaitawa, Allahumma ghafir lahu warhamhu wa afihi wa afu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghasilhu bil ma'i wal thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas wa abdilhu daran khayran min darihi wa ahlan khayran min ahlihi wa zawjatin khayran min zawjatihi wa adkhilhu al janna wa a'idhu min adhabin nar. Allah ka gafarta mala Abubakar Sadiq Famasi, Allah ka hada mu da shi a aljanna. Ayyukan da ya na alkhairi Allah ya sa su bi shi, kusakuransa Allah ya yafe masa. Allah madaukakin sarki ka sa mu cika da imani. Duk wanda suka bada gudunmawa a jinyarsa har ta kai ga rasuwarsa, Allah ya saka wa kowa da alheri, Allah ya biya kowa da aljanna. Muna addu'a Allah ka sa mu gama da duniya lafiya, Allah ka sa aljanna ta zama komar mu, Allah ka haramta wutacin naman jikin mu subhanahu wata'ala. Ka zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa, ka zaunar da mu lafiya a wannan gari, ka kuma sa mu yi lafiya, mu gama lafiya. Fa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukum Allahu tabaraka wa ta'ala.